Hello people, I want to talk about Grand Prix, but I want to talk it in my language so that my people can understand what I'm trying to say. Now, jama'a sannunku, Grand Prix wata dama ce da ta samu wacce za ka samu kuɗi ba tare da ka taɓa hanyar da kake samun kuɗinka ba, wato salary ɗinka ko wata hanya. Grand Prix ana samun shi ne ta hanyar yin rijista. Idan aka turo maka da link za ka yi rijista, idan ka yi rijista sai ka je akwai free roll da za ka riƙa yi, bacin free roll akwai videos da za ka riƙa kallo, bacin videos sannan akwai lottery da za ka riƙa yi, bacin lottery akwai kuma smart contract da za ka riƙa signing kullum. So in kana signing smart contract ɗin nan za ka riƙa samun grams ɗinka idan ya cika 500, so you are ready to go, za ka iya withdrawing.